Hi guys, in this video na kawo muku wani sabon tricks ta yadda za ka yi increase na CPM ɗinka da revenue ɗinka a cikin Adsterra ta hanyar samun traffic daga tier 1 countries. Idan aka ce tier 1 countries shine kasashen waje aka US, Canada, United da dai sauransu. To irin wayannan kasashen ta yadda za ka na samun traffic zuwa website ɗinka ko kuma direct link ɗinka na Adsterra, kalan wayannan traffic daga wayannan manyan kasashen nan. So idan kana samun traffic daga wayannan manyan kasashen za ga CPM ɗinka yana tafiya sosai, revenue ɗinka ma kana samun revenue sosai. Wannan hanyar da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon na yi try ɗinsa, na gwada shi kuma ya bani abin da nake so successfully, ya min aiki sosai da sosai. So a haka na ce kuma ya kamata na nuna muku wannan way ɗin domin ku increase na revenue ɗinku a cikin Adsterra, kuna making kuɗi sosai a cikinsa. So da haka ba tare da na cika ku da su ba mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan kar ku manta da subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sannan ku yi share ɗinsa a WhatsApp, Facebook da dai sauransu. Thank you. So the first thing da ka je kai sign off a Adsterra, da ka je browser ka kai search Adsterra. So after kai search ɗinsa za ku ga gwada muku kamar haka ga advertiser, publisher da wannan. So mu publisher ne, wannan na tsakiyar da ka danna kansa kai sign up idan baka da account a Adsterra. Bayan ka yi clicking ɗinsa gashi nan da ka cike username ɗinka, ga sunan dai bla bla duka da ka cike wa'annan abin. After ka cike da ka yi sign up ka mallaki account a Adsterra. So after ka mallaki account a Adsterra, so wannan daga cikin account ina ne. So abin da za ka yi da farko za ka zo wannan gefen, ga nan gefen da aka saka direct link nan za ka yi clicking a kansa. Za mu dan jira shi a biyu. So after viewing da ka je kai creating na new direct link. So ni already yanzu ma ga wasu link din direct link din wanda na yi wannan din. So in baka da shi ga wannan button din create direct link din nan, so da ka danna kansa. Bayan ka danna kansa da ka yi adding new direct link, za ka zo ka saka kai tikin akan wannan erotic art din, sai ka danna add. So da ka danna add. So yanzu ka yi creating new link a new direct link. So gashi nan da 'yan sakonni kana refresh, link ɗinka zai zama active, za ka gan shi active. So yanzu bar na ɗauki ɗaya daga cikin wannan link ɗin na yi amfani da shi, amma kana refresh nan da 'yan sakonni zai wani. So after ka yi ɗauki link ɗinka ka yi copy ɗinsa, so za ka zo cikin browser ka da ka yi search na any URL ko Bitly ko any shorter da ka sani, da ka yi shorting na wannan link ɗin. So dan yi amfani da wannan shorter ɗin any URL, so nan mu shiga. So za ka ɗan jira shi a wannan, so bari ya gama search. So za mu ɗan jira shi kamar haka. So after ya bude maka kamar haka, anan za ka yi pasting na link ɗinka, na link ɗin da muka kufo kenan. So yanzu zan sa link ɗina a saman nan. So after ka yi pasting gashi nan za ka danna shorting ɗin nan, so zai ma dai shorting na link ɗin. So yanzu bar mu jira shi shorting. So gashi na da mana shorting na link ɗin mu, zan yi copy ɗinsa. Yanzu zan yi copy ɗin link ɗina, yanzu na yi creating na link, na yi shorting ɗinsa successful. The next thing kuma shine yadda za ka samu traffic. So the next thing yanzu abin da za mu yi shine yadda za ka samu traffic, yadda za ka samu wato viewers kenan wanda za su yi clicking akan wannan link ɗinka, wanda yanzu zan nuna muku yadda za ka yi ka samu wannan viewers ɗin. Wanda wannan viewers ɗin kamar yadda na faɗa muku daga tier 1 country ne. So wani sabon website ne ko kuma ce dai ya jima dai ba ku san da shi ba dai. So da haka bar na nuna muku yadda za ka yi. So da farko za ka shiga cikin browser ɗinka. Bayan ka shiga za ka yi searching wannan site ɗin whysontech.com.ng kamar yadda kuke gani. So haka .com.ng whysontech. So za ka yi searching na wannan site ɗin. Bayan ka yi search na wannan site ɗin za ka yi ƙasa. So bari ya gama buɗewa viewing. So after ya gama viewing da ka yi ƙasa gashi nan wannan post ɗin deviant nan, so za ka danna kansa. After ka danna kansa, so gashi nan bla bla, nan ƙarin bayani game da website ɗin bla bla. Za ka yi ƙasa. So ga inda aka saka download app nan,
so da ka clicking akan sa da ka je ka ɗauko wannan app ɗin. So after ka yi clicking da ka je ka ɗauko, so bayan ka yi ɗauko app ɗin za ka shiga ka yi sign up ka yi creating account kamar yadda kake a irin su Facebook, IG da dai sauransu. So after ka yi da ka fara ganin ga hotuna, to na wannan website ɗin wannan app ɗin hotuna ake posting a cikinsa da irin graphic haka art ne, so kalansu ake posting. So akwai mutane da yawa wanda suke ba ta yan nan ba, wanda suke can kasan, so yana da users wannan platform da yawa gaskiya, so yana da users. So ni muka da profile na already gashi nan nayi creating account yanzu haka a cikinsa na wannan, so ban yi posting ko ɗaya ba. So inda za ka yi posting ga wannan alamar plus ɗin da ka danna kansa na tsakiyar nan. So ni yanzu ban na ɗauko wani hoto da yake ina harkan photo editing ma, so na ɗauko wani hoton preset. So let's say dan saka kamar za ka yi downloading preset kenan, so let's say download free Lightroom preset, kun gane ai, free Lightroom preset. So haka da ka zo ka nemo wannan ɗin ka kai maka masa title. So ba lallai sai da ka iya yin still yanda na yi, da kuma kai ma ka iya nemo wani abin da kaga zai fi maka, zai dan yi trending, kun gane a wannan dan haskawa mutum. So wajen title, so zaka zo nan wajen description shi ma da ka dan saka, so bari mu saka click the link below. So after ka saka haka, so a ƙasan ya ka saka link ɗinka na Adsterra wanda muka yi shooting ɗinsa, kun gane. To yanzu za mu saka link ɗinmu da muka yi shooting ɗinsa a nan wajen ƙasan click the link below ɗin nan. So after ka pasting link ɗinka, so za ka zo na wajen add text ɗin nan, so za mu yi adding text. So post ɗinmu kun ga shafi akan hoto ne, so za mu yi adding wannan ɗin da suka shafi hotuna, Lightroom, photo editing, photo manipulation, photo changing background da dai sauransu dai. So irin wayannan za mu yi adding wayannan tags ɗin da yake abin da muka posta ya shafi wannan fannin ne, kun gane. So kai ma za ka duba posting ɗin da kai akan me ya shafa hoton da kai posting, akan hanyoyin samun kuɗi ne, to duk da kai tags ɗinka da kai adding wayannan. So adding tags yana da amfani. After ka gama da sama nan daga submit da kai submit ka wannan, so yanzu ga posting ɗin yana yi, gashi na har posting ɗin ya gama na check out. So yanzu zamu duba ku ga yadda posting ɗin ya kasance. So kun gani gashi nan download free Lightroom preset bla bla. So muka danna description gashi nan click the link below. So duk wanda ya clicking akan wannan link ɗin kuma muka koma a Adsterra, za ku ga wannan ɗin ya karu sosai. To kamar yadda na faɗa muku, za ka samu traffic da yawa. So anan ga wajen viewers nan da ga mutum nawa ne suka ga posting ɗinka. So yanda mai da faɗa muku, akwai viewers, akwai users sosai a wannan platform. So yanzu muka shigo wannan post ɗin, bari mu gani. So kun gani wajen viewers wajen mutum 200,000 da wani abu sun kalla wannan hoton. So haka nan dai da gani. So haka kai ma naka baka da buƙatan ka tsaya kana ta wani promoting sa, da kansa dai tafi viral. So haka da ka ta yin wannan strategy in kai ka ƙara ba wai da kai so ɗaya bane, idan kai ka sake yi time to time, haka za ka ta yi. So haka za ka ga ka yi making kuɗi sosai yanda ba kai tunani ba. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin bidiyon, kar ku manta da subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sannan ku yi share ɗinsa. Idan kuma akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani, za ku iya min a comment section ko kuma ku danna link ɗina na Telegram kuma magana directly. Thank you.